Hausawa suna cewa babu maraya sai rago, sannan kuma maraina kaɗan yana tare da babu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A cikin shirye-shiryenmu na sana'a sa'a wanda ni Husaina Haladu ke gabatarwa daga tasharmu ta Fitila RTV. A wannan satin za mu tattauna ne akan dabarun da mai kasuwanci zai bi domin inganta kasuwancinsa ya zamo na zamani, domin jawo da hankalin masu siyan kayansa. Kamar yadda kowa ya sani, akwai sana'o'i na hannu kamar yin ɗinki, kitso, saƙa da dai sauransu. Da kuma sana'o'i na siye da siyarwa kamar siyar da shadda, takalmi, jakunkuna da dai sauransu. Za mu ɗauki sana'ar siye da siyarwa mu yi misali a kanta. Dabara ta farko, wato shawara. Kada mutum ya ce sai ya mallaki wasu kuɗaɗe masu yawa ko shago sannan zai fara kasuwancin siye da siyarwa. Shi kasuwancin siye da siyarwa ana fara shi ne da kaɗan-kaɗan har ka zo ka tadda mafarkinka. Mutumin da ya fara sana'a dole ya yi haƙuri da samun customers, domin kuwa wani lokacin kakan jima ma kafin a zo a siya kayanka, saboda mutane ba su sani ba ko kuma ba ma su san ka fara sana'ar ba. To dole sai ka yi haƙuri da kaɗan-kaɗan kana bi kana tafiya har ka zo inda mutane za su san kana yin sana'ar sosai. Saboda wani lokutan mutane ba su san ma kana siyarwa ba, to sai ka yi haƙuri da juriya. Abu na gaba shine, saboda yanayin zamani dole mai siye da siyarwa sai ya yi amfani da social media domin tallata kayansa kamar su Snapchat, Facebook da dai sauransu. Domin kuwa ta hakan ne zai iya jawo hankalin sababbin mutane kan abubuwan da yake siyarwa. Idan kuwa ka siyo kaya, to tabbas sai ka yi haƙuri da ƙaramin riba, domin kuwa ta wannan hanyar ce kayanka za su iya ƙarewa da wuri. Yawan ciniki da ƙarewan kayanka shine ya fi komai sauri haɓaka a cikin kasuwanci. Abu na ƙarshe shine yin gaskiya da riƙon amana tsakaninka da masu siyan kayanka. Wani lokacin kakan ɗan yi wa customers ɗinka giveaway. Kash, masu sauraro, Hausawa suna cewa laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin. Sai kun tare mu a shiri na gaba domin jin mu da wani sabon shirin. Mu huta lafiya.